Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani dai ni ne Abbati BY naku mai kamfanin GDK Media TV. Ina nan ina tare da haziƙin malami Malam Musa mai salati mai ruhanai. Yawwa sana ka ce jin magana daga bakin mai shi ya fi daɗi. Assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum da al'umma duniya gabaki ɗaya, jihohi da sauran al'ummar musulmai gabaki ɗaya. Me muku sallama a kullum, ni ne naku Malam Musa mai salati mai ado da ma'aikin Allah mai ruhanai. Ni ne na zo muku da kaina ba sako ba. Ina muku magana ne akan abin da ya shafi matsala da ya shafi iska ko miyagu ko razana ko firkita da yawan mafarkai. Akwai matan da zaka ga suna yawan faduwan gaba, suna yawan ciwon kai, sannan kuma suna yawan mafarki. Wannan abin da ya shafi iska ne. Wani alamomi ne ake ganewa a jikin mace ko ɗa namiji wadda za a gane wannan iska ne, wannan kuma ba iska ba ne? Abin da ya shafi iska, za a samu matar nan tana da yawan faduwan gaba, za a same ta tana da yawan mafarkai da yawan ciwon kai. To wannan insha Allahu layin iska ne. Sannan abu na biyu da ya shafi makaru, ko da mace tana cikin zamanta haka za ta ji zuciyarta ya yanke karo daya, to wannan abin da ya shafi makaru ne. Abu na uku, razana, abin da ya shafi yara ƙanana, jarirai mata da kuma sauransu. Lokacin da zaka ga yaro yana razana, to wannan alama ne na mutane, ma'ana miyagu su suke razanar da shi. Sannan 'yan mata da suka kasa samun mazajen aure da kuma har wadda suke da matsala na zamantakewansu na aure, a nan za ku samu mu cikin garin Gadaka, kofar gidan ɗan Asabe a unguwan Tsamiya. A nan muke ayyukanmu. Insha Allah, namban wayar mu kamar haka: 0801-8-2-2-1-7-6. Insha Allah, duk lokacin da aka nemi mu a wannan namban wayar za a same mu kamar haka. A duk inda kake a faɗin duniya gabaki ɗaya, za mu iya aika ma sako ko daga gare mu ko daga iska. Duk abin da kake so, in aikin da ya shafe mu za mu ma, in kuma aikin da iska ya shafe su za su yi ma, ba tare mun aika maka komai ba. Insha Allah. Ni ne naku Malam Musa mai salati. To jama'a, sai mun ganku muna sauraro. Nagode. Gabta da waye kenan.